Masu kallo da sauraron wannan shiri barkanmu da haka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na adon tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar wasu daga cikin labaran manyan abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. Kuma a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa fadar shugaban Najeriya ta karyata zargin dakatar da mataimakin shugaban kasar daga shiga fadar shugaban kasa. Wani rikici ya yi sanadin mutuwar gwamman mutane a jihar Benue. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta koro wasu 'yan kasar Mali su fiye da 60 zuwa gida. Mutane kusan 150 ne suka halaka sakamakon hatsarin jirgin ruwa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke bankwanan da shine fadar shugaban tarayyar Najeriya ta karyata rahotannin da ke cewa sojoji sun hana mataimakin shugaban kasar Kashim Shettima shiga fadar shugaban kasa. Rahotanni dai sun ce sojojin sun tare kofar shiga fadar shugaban kasar ne bisa hujjar cewa umarni ne daga sama cewa mataimakin shugaban kasar ya koma gidansa da ke makwabtaka da fadar shugaban kasar a zuwa lokacin da shugaba Tinubu zai koma Najeriya bayan kammala ziyarar aiki a kasar Faransa. Sai dai kuma ta cikin wata sanarwa da hadimin mataimakin shugaban kasar a fannin yada labarai Stanley Nwokocha ya fitar, ta ce babu kanshin gaskiya a zargin. Sanarwar ta kuma ce an kirkiri labarin ne domin haddasa sabani a tsakanin shugaban kasa Bola Tinubu da mataimakin nasa. A makon da muke bankwanan da shi ne mahukunta a jihar Benue suka tabbatar da mutuwar mutane akalla 20 a yayin wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai yankin Sankera da ya kumshi kananan hukumomin Ukum da Logo. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Sayo sai Anene ta fitar, ta ce bayanan da suka samu sun nuna cewa wasu mahara ne dauke da makamai suka farwa yankin Sankera, inda nan take 'yan sanda suka kai dauki a Bagir, duk da cewa kafin zuwan 'yan sandan 'yan bindigar sun kashe mutane 5. SP Anene ta kuma ce yayin da 'yan bindigar ke gudanar da harin su a Gabir, wasu gungun 'yan bindigar kuma suka farwa karamar hukumar Logo mai makwabtaka inda suka kashe mutane 12. To sai dai cikin wata sanarwa da gwamnan jihar Dr. Yasin Aliya ya wallafa a shafinsa na X, ya ce mutane 20 aka kashe a hare-haren kafin daga bisani mazauna garuruwa su gano ƙarin wasu gawarwakin bayan harin. A wani labarin kuma gwamnan jihar Benue Yasin Aliya ya ce adadin mutanen da suka mutu a yayin harin da wasu 'yan bindiga suka kai ƙananan hukumomin Ukum da Logo ya kai 56. Da ke jawabi ga manema labarai bayan ya ziyarci garuruwan, Mr. Aliya ya bayyana harin a matsayin na jahilci da rashin imani. Gwamnan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar matakan magance matsalolin hare-haren da jihar Benue ke fuskanta. Sai dai kuma gwamnan Aliya ya ce ya gana da shugabannin al'ummu da mutanen da harin ya shafa, inda ya saurari kokensu tare da tabbatar musu da cewa gwamnatin jihar ba za ta yi wasa da rayuwarsu ba. Harin dai ya zo ne kimanin makonni 2 bayan wasu 'yan bindiga sun kashe fiye da mutane 100 a yayin wasu hare-hare da suka kaddamar a jihar Filato. Hukumar lura da shige da fice ta Najeriya ta tabbatar da maida wasu 'yan kasar Mali su 62 da suka shiga kasar ba bisa ka'ida ba. Wannan da yana kumshe ne a cikin wata sanarwa da babban kwantrolan hukumar mai lura da kan iyakar Ilela Tony Akuneme ya fitar, inda ta can ne aka fitar da mutanen da suka hada da maza 51 da kuma mata 11. Mr. Akuneme ya ce jami'an hukumar ne suka yi wa mutanen rakiya daga helikwatar hukumar shige da fice ta ƙasa da ke Abuja zuwa kan iyakar Ilela da ke jihar Sokoto cikin motocin bas guda 2, inda aka mika su ga jami'an rundunar 'yan sandan Nijar da ke birnin Kwanni. A baya-bayan nan dai Najeriya ta maida 'yanci ranar da ke shiga ƙasar daga makwabtan ƙasashe ba tare da cikakkun takardun izini ba. A watannin da suka gabata ma Najeriya ta maida wasu gwamman 'yan ƙasashen Mali da Togo da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Jami'ar adawa ta SDP a tarayyar Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran shugabannin siyasa a ƙasar da su daina shagala da batun zaben 2027 musamman domin magance matsalar tsaron da ke ci gaba da addabar ƙasar. SDP ta bayyana cewa kashe-kashen ɗaruruwan mutanen da ke faruwa a faɗin ƙasar musamman a makonnin da suka gabata na da matukar tada hankali. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar a matakin tarayya Araba Rafus Ayeni Bane ya bayyana buƙatar hakan ta cikin wata sanarwa, inda ya ce abubuwan takaicin sun haɗa da kisan mafarautan jihar Kano a jihar Edo, baya ga ayyukan 'yan ta'adda da hare-haren da aka kai wa mutane sama da 100 a jihar Filato. Haka kuma ya ce gwamnatin da ke mulkin Najeriya a halin yanzu ta rasa duk wata dabara mai ma'ana, kuma ta kasa samar da wata mafita da za ta dakatar da ta'addancin zub da jinin da ke faruwa a ƙasar.
Kakakin jam'iyyar ta SDP ya ce yanzu ne lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai nuna ƙarfin hali da ƙarfin zuciyarsa a matsayinsa na shugaban ƙasa ta hanyar yin abin da ya dace domin tabbatar da tsaron al'ummar Najeriya. A makon da muke ban kwanan da shine mahukunta a ƙasar Congo suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 148 sakamakon wata gobara da ta tashi a cikin jirgin ruwa a yankin arewa maso yammacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Rahotanni dai sun ce jirgin wanda na katako ne na ɗauke da fasinja akalla 500 kuma tashin wutar ne ya kai shiga kifewa a tekun, inda tuni aka gano gawarwakin mutane 148 yayin da aka tsayar da wasu mutanen 100 da sauran numfashi. Duk da cewa akwai ɗimbin waɗanda suka bace a ruwan. Bayanai dai sun ce jirgin mai suna HP Kongolo ya kama da wuta ne a gab da ƙauyen Mbandaka bayan tasowa daga tashar jiragen ruwa ta Matankumu da ke lardin Bolomba. Sai da kuma tuni shugaban tashar jiragen ruwan Competent Loyoko ya shaidawa manema labarai cewa wutar ta tashi ne sakamakon girkin da wata mata ke yi a cikin jirgin, kuma ganin wutar ne ya sanya ɗimbin ƙananan yara da mata faɗawa cikin ruwan ba tare da sanin yadda ake linkaya ba. Masu kallo da sauraron wannan shiri iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon, sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a rai. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.